Wai shin da gaske ne jarumi Adam A Zango zai mayar da tsohuwar matarsa Maryam abyola kuma shine dalilin da yasa ta bar Kannyw? Ba sai mun faɗa muku cewar Maryam abyola tsohuwar mata ce ga shahararren jarumin Kannyw wato Adam A Zango, kuma in dai kuna bibiyar tashar Kano 24 za ku ga mun kawo muku labarin da yasa Maryam abyola ta bar Kannyw. Mutane da dama alamu ya nuna cewar sun shiga wani hali na rashin jin daɗin barin jarumar daga masana'antar ta Kannyw, yayin da wasu kam suka cika da farin ciki suna taya jarumar murnar barin masana'antar domin wai mutuncin ya mace gidan mijinta. Amma duk da haka wasu suna kokonto me yasa jarumar ta bar masana'antar. Sai dai a wata majiya mun ji cewar jarumi Adam A Zango ya bayyana wa wasu da yawa daga cikin manyan masoyan Maryam abyola dalilin barin ta Kannyw. Ya bayyana cewar a wannan shekara 4 ga watan Disamba zai yi aure na biyu. Ya bayyana cewar kuma 'yar Kannyw da yake sanya aura. Jarumi Adam A Zango a shafinsa na sada zumunta na Instagram ya wallafa wani hoto wanda yake dauke da kan miji da mata. Kamar yadda za mu nuna muku yanzu, ya wallafa rubutu akan hoton kan cewar matata ta biyu. Ya ce, ku gane ranar 4 ga watan Disamba zan yi aure. Yake cewa na baku dama ku gane wace ce, ya ƙara bawa mutane satar amsa kan cewa jarumar Kannyw zan aura. Wannan shine yake tabbatarwa da mutane cewar tabbas Maryam abyola ce. Ku danna mana subscribe kana ku taba alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.